Ibrahim Yas radiyallahu anhu, kuma shine kakan Fulani kamar yadda wato Muhammad Bello ya rubuta, ko Abdullahi Gwandu a cikin littafin INFAKUL MAISUR cewa shi wannan sahabi UKBATU BIN NAFI radiyallahu anhu wato shine kakan Fulani, kuma shine kakan Maulana Shekul Islam radiyallahu anhu da yawancin mutanen da Walfo da kuma Fulani, saboda lokacin da ya zo radiyallahu anhu yana jihadi tsakanin inda Afirka take iyaka da kasashen Rome, akwai inda ya je inda wato colony ne na Rome, inda turawan Rome da suke mulki a wurin cikin kasashen da suke mallaka na Larabawa. To shine sai aka yi sa a sarkin ya musulunta, kamar yadda su cikin INFAKUL MAISUR da ya musulunta da sarkin baturen Rome da ya musulunta, sarkin wannan yanki da ya musulunta, sai shi Sayyidina Ukba ya auri yarsa, da ya auri yarsa sunanta Bajjo. To ita wannan Bajjo din baturiyar Rome ce, shi kuma wannan balarabe ne, ba Quraishi, sahabin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da ya aure ta, daga nan salsalan Fulani ya fito, wato su jikokin Quraishawa ne ta hanyar wannan sahabi, jikokin turawan Rome ne ta hanyar ita wannan macen Bajjo. Shi yasa har yanzu Fulani suna sa sunan Bajjo. Bajjo suna ne na Fulani har yanzu. To sai ya zama yaren Fulanci wani yare ne usurki tsakanin Larabci da yaren mutanen Rome. Har yanzu kalmomi da yawa na Rome zaka ji kalmomin Fulanci ne, wato Fulani suna amfani da su har yanzu. To wannan shine ainihin salsalan Fulani. Har Abdullahi Gwandu wajen tafsirin Alkur'ani da ya zo inda Allah yake faɗi cikin sautin zukurfi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, illa allazi fatarani fa innahu sayadin waj'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Lokacin da Annabi Ibrahim alayhi salam ke ga mutanen Babila cewa innani bara'un mimma ta'buduna, na tukuna watsar da duk abinda kuke bautawa koma bayan Allah, sai dai illal ladzi fatarani, na koma wajen ainihin wanda ya kage halitta ta shine Allah, fa innahu sayadin, shine zai shigar da ni. To wannan kalma ta bijirewa dukkan wani gunki, wani abin bautawa koma bayar Allah, da watsar da abin da masa tawaye da komawa Allah, wanda shine ke nufin, shine madmunin kalman shahada cewa la ilaha illallah. To wannan kalman sai Allah ce waje alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Sai Allah mai da ita kalma ce wacce ta zama wanzajjiya a cikin zuriyar Annabi Ibrahim alayhi salam, wato jikokinsa tun daga Larabawan har waɗannan har zuwa Qurayshawan kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam da dukkan sahabbai, zuwa wannan shi babban sahabi UKBATU BIN NAFI wanda ya auri baturiyar Rome, wanda su ne kakannin Fulani. Sai Abdullahi Gwandu yake cewa to mun gode Allah da ya samu cikin jikokin Ismail, mun gode Allah da ya samu cikin jikokin Annabi Ibrahim alayhi salam, idan mun muna cikin waje ala kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un din. To wannan kenan. Da haka waɗannan su ne kakannin Maulan Shekul Islam Shekul Ibrahim Yas radiyallahu anhu, wanda su ne kuma kakannin Fulani. Mu ma mun gode Allah da Allah ya samu cikin jikokin Annabi Ibrahim alayhi salam, mun gode Allah da ya samu cikin wannan zuriya mai albarka a matsayin mu na Fulani.